Barkanka da shigowa kundin sirrikan makaranta ka danna subscribe ka danna ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'umma na wannan gida muna kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana da lafiya a daidai wannan lokaci mai tarin albarka, a wannan rana mai tarin albarka. To yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan wata matsala da take damun 'yan uwanmu mata, na rashin miji. Wannan shi yasa muka ga ya dace a ce mai bidiyo domin mu ba wa 'yan uwa su ma su amfana da wannan sirri mai tarin albarka. To da Allah, kafin fara bidiyon muna so da Allah a tura wa 'yan uwa, domin wannan sirrin yana da matuƙar amfani a rayuwar mu ta yau da kullum. Don mafi yawanci yanzu rayuwa ce muke ciki wanda rashin miji ya yi ƙaranci. To da Allah sai a tura shi sosai ya tafi, domin a samu dacewa da wannan babban sirri mai tarin albarka. Domin ana neman irin wannan ɗin amma an rasa, kuma an rasa a ina za a same shi. To shi yasa muka ga ya dace mu sake muku shi domin kuma ku more shi, ku ji daɗinsa har ma ku ba wasu. To mun gode. To farko dai abin da za a yi shi ne, ita wadda za a mata ɗin za ta je ta kasuwa. In ta je ta kasuwa sai ta je wajen masu sai da goro, sai ta ce a ba ta goro guda ɗaya na 200. Guda ɗaya na 200, ko kuma ya danganta da yanayin da arhar goro yake a yankin ku, ko a garin ku, ko a ƙasar ku. To mafi kyau dai ko na 100 mai kyau, in a can a garin ku na 100 mai girma ne to za ka iya siyan haka. In ma na 50 ƙato ne za ka iya siyan haka. In ma na 200 ne ƙato za a iya siyan haka. To sai a ce a ba da goro na kuɗi, sai ka faɗi adadin kuɗin da kake so a baka na wannan kuɗin, yanayin garin ku. Yauwa guda ɗaya kuma ake so, ƙato guda ɗaya, kar a taya. Ko da an yi tsada kar ka ce an yi tsada, ko da an yi arha kai dai kawai kai shiru da abin da za a baka. Yauwa to da zarar an baka wannan goro ko an baki wannan goro, sai a karɓa, sai a taho gida. A gida kuma dama an samu mai rubutu, ko ke ki rubuta da kanki, ko kuma mai rubuta miki. An rubuta alam nasharaha zuwa sura wake. Ai kun san wake dai, domin a gidan nan mun kawo sirrika da dama waɗanda muka bambance muku abin da ake nufi da wake. Yauwa sai a rubuta ta wake, sai a wanke wannan rubutun mai tarin albarka. Idan aka wanke shi sai a kawo wannan goro, sai a sa shi a ciki. Yauwa idan aka sa wannan goro, to sai a samu rufin kwano, kan sama kenan, rufin kwanon ɗaki. Sai a ɗora wannan rubutun a sama tare da wannan goron a ciki. Kar a rufe, a bar shi a buɗe. Yauwa idan aka bar shi a buɗe, idan ya kwana washe gari da safe, sai a ɗauka a shafe fuska da shi. To wannan shi kuma goron cinye shi za a yi. Gaba ɗaya za a cinye wannan goron ne. Idan aka cinye wannan goro, yauwa gaba ɗaya za a cinye. Ko da ba ka ci dai, ko da ba ki ci, tunda mace ne za a yi wa, to ki daure dai ki cinye wannan goro, domin wata rana sai labari, lokaci ne guda ɗaya. Yauwa sai ki cinye wannan goro gaba ɗayansa. Yauwa sai kuma a ƙirƙiri wata ziyara ta musamman. Ko za a ziyarci wani, ko kaka wanda aka daɗe ba a je wajensa ba, kuma unguwar da nisa, za a iya cewa za a je. Sai a ƙirƙiri ziyara ta musamman, sai a tafi a yi kwalliya a fita cikin gari. In Allah ya yarda ba za ki dawo ba sai kin haɗu da mutumin kirki. Wannan mujarrabi ne sosai. Da Allah sai a yi ƙoƙari a tura wa 'yan uwa abin ya watsu sosai, saboda ana matuƙar buƙatar irin wannan sirrukan sosai a wannan lokaci da muke ciki. Mun gode sosai.